Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Wannan bayani ne akan cewa ya inganta saboda shi sai da sabi ya fada cikin wannan kuskure ne. Kuma haka yayi magana mai tsayi a Sheikhul Albani a muqaddimar littafinsa Sahihu Targhib wa Tarhib akan wannan ne. Cewa baya nuni akan wannan. To wanda kaga bai sani ba sai abin nan saboda jahilci. Yanzu kaman tattauna da aka yi da wancan bataccen aka ce ya nuna wanda ya inganta cewa an ce manzo Allah jikinsa ya canja sai ce ai gashi a addarimi kuma sun ce rijaluhu thiqatu to kaga wannan me jahilci ne da bata kuma sannan abinda ya zo fi muqaddimati sunani darimi din zuwa ga shi al-Abbas bin Abdul Muttalib shi Hussein Salim Asad a tahqiqin da ya ce rijaluhu thiqatun kuma ya bayyana bai sai ce illa annahu mai mursal sai dai mursal ne to kaga mursal an samu mai al-inqita wanda mursal kuma kamar yadda al-Imam Muslim yake faɗa fi muqaddimati sahih Muslim cewa al-mursalu indana wa inda ahli al-ilm bil akhbar laysa bi hujja mursal a wurinmu da kuma wurin malaman hadisi ba hujja ba ne kaga shi da kansa ya bayyana amma saboda zalunci da bata da cin amana na shi wannan mutum kaga sai ya karanta magana ta ƙarshe ko sai ya tsaya ce ai ga sun ce rijaluhu thiqatu tunda idan ka duba isnan za ga zuwa ga Ikrima ne Ikrima maula bin Abbas an gane ba Ikrima maula bin Abbas yake ba da labarin cewa lokacin da manza Allah ya yi wa fati al-Abbas ya ce ku yi ƙoƙari ku kintsa shi kada abin da yake samun mutum in ya rasu shi ma ya same shi Ikrima ya riski lokacin? Bai riski lokacin ba abu na farko kenan sannan abu na biyu al-Abbas bin Abdul Muttalib yana ba da labari ne ga abin da ya faru ko hashashe yake ba yana ba labari ba cewa jikin manzo Allah ya canja a yana hashashe sannan kuma abu na uku ijtihadi nawa na sahabi nasa ijtihadin sa ne inda ya tabbatan kenan wanda kuma haka Abdurrazzaq ma ya fitar da asarin a littafin sa Musannaf haka Ibn Sa'd shi ma ya fitar da asarin at-Tabaqatul Kubra diddai zuwa ga shi Ikrima dai Maula bin Abbas zuwa ga shi al-Abbas bin Abdul Muttalib to hanyar da take kuma tsariƙun muttasil wanda babu wannan al-inqita din da wannan al-irsal din wanda al-Imam al-Bazzar ya fitar fil Musnad nasa min tariqi Ikrima Maula bin Abbas zuwa ga Abdullah bin Abbas zuwa ga shi al-Abbas bin Abdul Muttalib kaga wannan hanya ce me sadaddiya to shi kuma a wannan hanyar babu waccan maganar kuma ita hanyar ta inganta babu waccan maganar ta Umar dan Khattab ta anashin al-Abbas bin Abdul Muttalib babu ita a ciki an gane da kyau babu ita a ciki to kaga daga nan zaka gane ha'inci da kiyana sannan sai ɗaya asarin wanda al-Imam Ibn Adi ya fi da shi a littafinsa al-Kamil fi Du'afa ar-Rijal wanda nayi nuni a wancan satin amma lokaci da yake ya ƙure da kuma Ibn Asakhir a tarihu Madinat Dimashq zuwa ga Abdullahi al-Bahi cewa yake ba da labari game da Waqi' bin Jarrah ya rawaito cewa manzala da ya rasu wani bangare na yatsan safa ya dan yi me ya dan daga ma'ana ya ɗan kumbura to amma a dalilin wannan shugaba na wannan lokacin ya yi ƙoƙarin mai yi masa hukuncin kisa da ƙyar cikin taimakon Allah Sufyan bin Uyayna ya shiga ya fita ya samu ya tsira wanda fara waito ai kawai kuma ba wai a matsayin ya inganta ba a babi na a sani na ilimi to shi ma kuma wannan ɗin bai tabbata ba saboda me
saboda ta hanyar shi Abdullahi al-Bahi ne, wanda Abdullahi al-Bahi yana daga cikin tsaka-tsakin tabi'ai, shi yake ba da labari, kaga bai da shi lokacin ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, idan ka ɗauko kitabul ilal libin abi hatim, a kitabul tahara da yake bayani dangane da wato ainihin hadisin Aisha radiyallahu anha wanda yana cikin sahihi Muslim da musnadul Imam bin Hanbal, da manzala ke cewa ba ni darduma, sai take ce ai ina yin al'ada, sai ce ai inna haidataki laysa fi yadiki, al'ada take ai ba a hannunki take ba. An gane da kyau? To sai yake cewa ai Abdullahi al-Bahima ya rawaito, ma'ana ya zo ta hanyar sa kwatankwacin shi wannan. To ƙarshe sai shi Ibn Abi Hatim shine wa Abdurrahman bin Muhammad bin Idris sai yake cewa babana Muhammad bin Idris al-Hanzali ya ce shi Abdullahi al-Bahi la yuhtajju bih wa huwa muttarib al-hadis, ba a kafa hujja da shi saboda mutum ne mai kongaba baya a harkar hadisi. Ta kaji ga matsayinsa. Kuma az-Zahabi da ya kama magana fi mizan al-isnad fi na qadri ja irin doguwar magana da yayi da sharhi da yayi a kyau a karkashin haka, za ka yi mamaki da littafinsa Tarihul Islam, an gane, da Siyaru A'lamin Nubala, duk in kuma za ga mangan da az-Zahabi ya karkashin wannan ne. To kaga inda magana take. Kuma ga hadisin Aisha muna da shi fi sahih Bukhari wanda ke wanda manzo Allah lafiya lahu, ga na Ali bin Abi Talib radiyallahu an, wanda muna da shi a al-Mustadrak na al-Hakim da kuma Asnanul Kubra lil Baihaqi, wanda babu wani abu da ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda zalunci da kawo rudani da san sai an rushe littattafan addini an mai gurmusu da littattafan in shi'a, to shine ake fito da wannan abuwa don a rudar da jahilai. Sannan idan ka ɗauko kamar maganar da ya yi cewa ai gashi nan ma a al-Mu'jamil Kabir lit-Tabarani an ce manzo Allah ya ɗauki hannunsa wal iyadu billah ya rufe gaban shi Utbatu bin Farqat da shi, in ka kuma za ka ga ba haka bane, ba haka bane. Idan ka koma al-Mu'jamil Kabir din li Abil Qasim at-Tabarani za ga labari ne ake bayarwa cewa shi Utbatu bin Farqat ya ɗauki hannunsa ya rufe gabansa, bacin me, bacin ya sa rigarsa ya rufe gaban, to kuma sai sa hannunsa ne ba hannun manzo Allah, kaga sai mai da cewa me hannun manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda mai tahrif, canjawa dan a kawo rudani. Kuma shi Utbatu bin Farqat da yake magana cewa babu wani wanda ya tabbatar cewa sahabi ne sai Husaini bin Abdurrahman, to ga wata hanya kuma Arfaja ya tabbatar cewa sahabi manzo Allah ne, kamar yadda yake fi sunanil kubra lin nisa'i wa fi sunanis sughra lin nisa'i aidan fi kitab as-siyam, ya tabbatar cewa sahabi ne manzo Allah, ka ce kuma babu, kaga jahilci. Sannan magana cewa Ibrahim bin Tahaman wannan ruwayar mu'allaka ce, ai ta'alik shi al-Imam al-Bukhari tsarin littafinsa, mai sunan littafinsa al-Jami'ul Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Dan saboda kada littafin ya tsawaita yayi tsayi, shi yasa ma ya bar hadisai da yawa, kamar yadda al-Khatib Baghdadi ya kawo a tarihu Baghdad, tarihu Madinat Islam, a tarjama shi al-Bukhari yake cewa na bar hadisai da yawa ingatattu domin gudun kada littafin na yayi tsayi yayi girma, tunda ya ce masa al-Mukhtasar. To wannan shi ya bayo yake kawo wasu mu'allaqat, saboda in yace sai ya kawo da isnadi to littafin zai kara fadi, an gane ba. Sannan yakan kawo mu'allaqat saboda ba su cika sharaɗinsa ba, sannan yakan kawo mu'allaqat saboda ya zanto ta'aliqin yana da rauni amma kuma ma'anarsa ta tabbata sosai kawo shi, an gane da kyau. To kuma dukkanin mu'allaka da suke cikin Sahih Bukhari guda 1341 dukkaninsu ya sadar da su, in banda guda 160. To suna Ibn Hajar ya littafi at-Tawfiq wajen bayyana cewa wannan guda 160 din su ma sun zo muttasila mausula ta wasu hanyoyi,
bacin yayi taghliqut ta'liq wanda shi yayi shi ne akan dukkanin mu'allaqat da suke cikin sahih bukhari guda nawa 1341 daga baya zo at-tashwiq wanda shi kuma mukhtasar ne na taghliqut ta'liq. To haka to idan ka duba za ka ga al-Imam Bukhari da ce Ibrahim bin Tahaman saboda isnadin shi wannan hadisin ai sananne ne wajen malamai. To amma akwai asani da wanda hadisin Anas din ya zo ta hanyar nan isnadodin wanda sun fi wannan din a wajen shi al-Imam Bukhari. To don haka sai ya kawo su ta waɗancan hanyoyin. An gane ba? Daga malaminsa zuwa malaminsa zuwa ga Anas bin Malik. To kuma sai ya ambaci hanyar da hadisin ya ta hanyar shi Ibrahim bin Tahaman. Don me? Domin yana maka cewa ya san wannan hanyar. Kuma ita ma hanya ce tabbatacciya. An gane ba? Amma abin da ya sa bai kawo ta ba, saboda ya riga hadisin ya zo ta wasu hanyoyi kuma ya kawo waɗancan hanyoyi ɗin. To sai ya kawo shi ta wannan hanyar a matsayin ne mu'allaq. Domin manufa ta me? Ta taƙaita shi wancan littafin. Shi ne wa littafin Sahih Bukhari. Tunda ya ce masa al-Jami' al-Musnad as-Sahih mukhtasar. To zai idan ka tashi ambatan shi wannan hadisin na Anas bin Malik ta hanyar Ibrahim bin Tahaman, zaka ce Bukhari ya rawaito? Ba za ka ce ba. Saboda me sunan Sahih Bukhari al-Jami'ul Musnad. Ka gano kuma ba ya kashi da isnadin sa cikakke bane. Al-Jami'ul Musnad as-Sahih al-Mukhtasar. An gane da kyau? Sannan kuma akwai mu'allaka bayan wannan da ya kawo ta hanyar shi Ibrahim bin Tahaman din. Wanda kuma kamar yanzu misali abin da ya shafi al-Isra da al-Mi'raj. Ya kawo hadisin al-Isra da al-Mi'raj ta wasu hanyoyi har zuwa ga Anas bin Malik wanda sun tabbata. Sai kuma ya kawo shi mu'allakan da ya ta hanyar shi Ibrahim bin Tahaman din kuma. Domin ya nuna cewa fa ya san ya zo ta hanyar Ibrahim bin Tahaman din. Amma tunda ya zo musulan ta wasu hanyoyi kuma bayan wannan to sai ya kawo su. To kuma ta hanyar sai ya kawo shi mu'allaka. Wanda Abu Awana ya sadar da shi ya kawo shi musulan kuma shi littafinsa al-Mustakhraj ala Sahih Muslim. Kamar yadda ya gabata a ranar ita Abu Awana littafinsa al-Mustakhraj ala Sahih Muslim ya kawo shi musulan. Sannan magana ta jahilci da rashin hankali cewa wa inni la fil hujra babu inda ta zo sai anan kaga wannan shi ba jahilci ne. To ina zaka bar abin da yazo fi Sahih Muslim fi Jami' at-Tirmidhi fil Mustakhraj للإمام أبي أوانا في المستخرج للإمام أبي نعيم في تفسير القرآن العظيم لابن أبي حاتم ديك سر رويتو ونن كلمة شوامي وأنا في الحجرة وأنا جالس في الحجرة ني إنا زونة في الحجرة ديك أبو ديني وإني لفي الحجرة وأنا جالس وأنا في الحجرة دي ساقون اسكي إسراء أما كاتي بابو إيانني to shi yasa Ibn Hajar yawan kurakurai da al-Kirmani yake samu a littafinsa al-Kawakib ad-Darari sharhin da yin Sahih Bukhari to ta'aqibi da yake yawan yi masa sai yake cewa Ibn Hajar fi Fath al-Bari cewa idza takallama al-mar'u fi ghairi fanni ata bil ajaib idan mutum yi magana a fannin da ba nasa sai da ababan mamaki to wancan ma al-Kirmani malami ne wannan kuma jahili ne dama na riga na faɗa jahili ne bai san komai ba mata maza ne wanda az-Zuhri rahimahullah yana faɗa kamar yadda yake fi muqaddimati sunan ad-Darimi wa fil muhaddis al-fasil lirrama hurmizi wa ghayruhuma yake cewa shi al-hadisu zakar shi fa ilimin hadisi namiji ne saboda haka sai mazaje ba ilimin mata maza bane to shi ko kaga dan Daudu ne ka zo ka kutsa a fannin da ba naka ba dole kaga a samu tabar gaza kuma sannan ga manufa mara kyau sannan ko magana cewa Ibn Hajar ya yi maganganu uku kaga shi ba wannan jahilci ne ba haka abin yake ba ai abin da al'aini din ma ya faɗa ya tabbata hakan ne sannan za a yi hukunci ba haka bane cewa ban samu wannan ba mausulan to menene da ya ce ban samu ba ai ka kora abin da akwai shi shine me ko ka faɗa abin da babu kamar yadda shi yayi abin da Ibn Hajar yake faɗa a Fathul Bari yace shi bai zo masa ba mausulan da isnadi
shi wannan hadisin na Anas bin Malik ta hanyar Ibrahim bin Tahman din lam yaqa li al-ana mawsulan haka ya faɗa to kaga ya faɗi iya gaskiya sai dai shashin wanda na haɗu da su cikin malamai ya ce al'imamun nasa'i ya sadar da shi ma'ana kawo shi musula a littafinsa a sunan al-kubra fi kitab al-manaqib kuma haka ne to shashin wanda ya da su ai akwai ibn al-mulaqi malamin sa ne to shi kuma ibn al-mulaqi a littafinsa at-tawdih da yazo sharhi shi wannan hadisin a kitabun nikah babul hadiyati lil arus sai yake cewa an-nasa'i ya sadar da shi to kuma malamin sa ne to mai iskali a ciki sannan a tagaliƙut ta'aliq ɗin da ya ce ban same shi musulun a gaba kaɗan kuma sai ya ce na same shi kuma annasa'i ya sa da shi a asnanul kubra fi kitab al-maraqi a tagaliƙut ta'aliq ne amma sai ya yanke inda ya ce na same shi sai ya ce kuma ya ce bai same shi ba to me a ciki to shi al'aini maganar da yake a mutatul qari yake cewa idan ibnu hajar yana nufin wanda yake faɗa ya haɗu da shi yana nufin mai littafin at-talwih wanda shi yayi magana cewa hadisin ya zo musulan an-nasa'i ya kawo shi musulan sai yake cewa to ai bai haɗu da shi ba idan al-kirmani yake nufi kuma shi al-kirmani bai ma yi magana kan wannan ba yace idan ibn mulaqqin yake nufi to ibn mulaqqin kuma shi ya ciro ne daga shi wannan sahibu talwih ma abocin littafin at-talwih maganar shiwa shi al'aini kenan to idan ka koma kuma shi at-tawdih sai ka tarar da shi ibn al-mulaqqin bai jingina magana zuwa ga littafin at-talwih ba at-talwih kawai ya ce nasa'i ya sadar da shi ko malamin ibn hajar ne to menene tufka da wara sannan magana kuma ta ƙarshe da shi al'aini yayi cewa to idan kai baka same shi ba wannan bai hana kuma wani bai same shi ba sai ya ce an same shi kuma ya zo musulan nan to wannan kuma ne sai datse ina ƙaryata ibn hajar ana a maganar aini ina ƙaryata ibn hajar babu to amma zalunci da bata kuma abin da su mutane ya kamata su lura shi batutuwa ne ake ebowa daga littafin yan shi'a sai su ce hadisi kaza al-Imam al-Bukhari ya fidda shi fi sahih al-Bukhari fi kitabi kaza a littafi na kaza fi babi kaza a babi na kaza fi raqami hadisi kaza lambar hadisi na kaza to sai ya kwafo a haka da larabcinsa na jagwalgwalo sai ya zo yana yi mutanensa bayani da haka idan aka ce lalle sai ya nuna inda yake a sahih ba zai iya ba ƙarshe in an kai shi bango sai dai ya ɗauko littafin yan shi'a din da sauran mulhidai din irin su Ja'far as-Subhani altafin sa al-hadith an-nabawi bayan ruwaya wa diraya wa halin majarra da ire-iren su to wannan shine abin da yake faruwa kuma shine abin da yake gudana dan haka bata ne da kuma tabewa sannan idan mu dauki abu na gaba game da hadisin Anas bin Malik wanda yace ya zo a Musnad gashi manzo Allah ya ce ko in yanta ki ko in maida ki wajen mijinki kaga wannan zalunci ne cewa wannan ya rushe wancan zalunci ne da jahilci da bata da tabewa mu dauki hadisin zamu ga shi kansa al-Imam bin Hanbal ya rawaito shi ta hanyar Abdurrazzaq zamu ga isnadin sa isnadi ne rubai al-Imam bin Hanbal ta hanyar Abdurrazzaq bin Hammam bin Sanani shi kuma zuwa ga Ma'mar bin Rashid al-Azdi shi kuma zuwa ga Fulan ya fidda shi fi sahihi haka al-Imam at-Tahawi za mu ga ta hanyar Ma'amar bin Rashid al-Azdi zuwa ga Thabit bin Aslam al-Bunani Yahya bin Ma'in Abu Zakariya Imam al-Jarh wa at-Ta'dil in ka dauki Tahdhib al-Kamal a tarjamar shi Ma'amar bin Rashid din yake cewa ruwayar Ma'amar bin Rashid zuwa ga Thabit bin Aslam shi Ma'amar dangane da Thabit bin Aslam da'if ne yana da rauni da'ifi ne an Thabit bin Aslam kuma haka Imam Abu Hatim shi ma yayi nuni zuwa ga wannan kamar da yake a kitabul Jarh wa Ta'dil bin Abi Hatim yake cewa abinda Ma'amar bin Rashid ya zantan na hadisi a Basra fihi aghalit akwai kurakure kaga wannan nuni ne zuwa ga haka wato malaman hadisi har tantance cewa suke game da ruwayarwa na gari kaza
ko ga wuri kaza ko ga jama'a kaza ko ga jama'a kaza. Kamar yanzu Ismail bin Ayyash ruwayarsa ga mutanen Sham ruwaya ce mai mustaqima daidaitacce ana karba, amma in dai ba ga mutanen Sham bane to ruwaya ce mai rauni. Ismail bin Ayyash kishiyarsa kuma Zuhair bin Muhammad ne Tamimi, shi kuma ruwayarsa ta hanyar mutanen Sham mai matsala ce, in ba ta hanyar mutanen Sham bace to ita kuma kubutacciya ce. To haka suke bi suke tantancewa. Dan haka al-Imam Muslim da al-Imam al-Bukhari za mu ga ba su yi ruwaya ta hanyar ma'amar zuwa ga Thabit bin Aslam ba bin babin lihtijat, babu wannan. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir a littafinsa al-Bidaya wan Nihaya da ya kawo shi wannan hadisin ya fada cikin wahami sai ce ala sharadin Bukhari da Muslim, wanda bai bisa sharadin Bukhari da Muslim, saboda al-Imam Bukhari ruwayar da ya rawaito ta hanyar Ma'amar bin Rashid al-Azdi zuwa ga Thabit ruwaya ce mu'allaqa. Kaga hadisi mu'allaq bai daga cikin hadisan Bukhari, tunda al-Jami' al-Musnad as-Sahih al-Musnad kaga mu'allaq laysa bi musnad, bai daga cikin sharadin Bukhari. Idan muka koma kuma a shi al-Imam Muslim fi sai Muslim za mu ga ruwaya bi kadai yayi ta hadisi ta hanyar Ma'amar bin Rashid an Thabit. Ɗaya ruwayar a Kitabul Iman zuwa ga Anas bin Malik shine hadisin da yake cewa la taqumu as-sa'a ala ahadin yaqulu Allah Allah. Iyama ba za ta tsayi ba alhali an samu mutumin da zana cewa Allah Allah, ma'ana kadaita Allah da bauta, kamar yadda zo fi musnad al-Imam fi mustadrak lil-Imam Hakim lil-Imam al-Hakim Abi Abdullah cewa la ilaha illallah, ma'ana sai ya zanto mutane sun zanto lalatattu sannan kiyama za ta tsayu. Sai kuma ɗaya ruwa daga Anas bin Malik a Kitabul At'ima, a wata nusuka ta sai Muslim kuma Kitabul Ashriba, sukan sa Kitabul Ashriba badal na Kitabul At'ima. Shi kuma zuwa ga Anas bin Malik game da tela wanda ya shi da kayan abinci ya gayyaci manzo Allah gidansa. An gane? To idan muka duba waɗannan hadisan guda biyu su kadai ne al-Imam Muslim ya kawo ta hanyar Ma'amar bin Rashid zuwa ga Thabit, to zamu ga ya kawo min babin listishhad la min babin lihtijaj. Da farko ya fara kawo hadisin min tariqi Hammadu bin Salama an Thabit bin Aslam an Anas bin Malik, wanda Hammadu bin Salama kamar yadda al-Imam Muslim al-tafansa at-Tamyiz ijma'i ma ya kana malaman hadisi cewa Hammadu bin Salama shine mafi tabbatuwar mutane wajen yin ruwaya ga Thabit bin Aslam. An gane ba? To sai ya fara gabatar da ruwayarsa domin ita ce a matsayin me fil usul, ita ce a matsayin min babin lihtijaj, sannan sai ya biyo ba da ruwayar Ma'amar bin Rashid an Thabit domin nuna cewa na istishhadi ne dan ka cewa ya san da ita. Sannan idan ka koma Kitabul At'ima shi hadisin tela, al-Imam Muslim ya fara kawo shi min tariqi Sulaiman bin al-Mughira zuwa ga Thabit bin Aslam zuwa ga Anas bin Malik, sannan sai ya biyo ba da ruwayar shi Ma'amar bin Rashid zuwa ga Thabit bin Aslam. To ta yanzu zama Allah shirinsa, wanda wannan shi ya bayu al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim ba su kawo ita wannan ruwayar ba cikin littattafansu, saboda wannan matsalar da Ma'amar yake da ita game da Thabit bin Aslam, shi yasa ba su kawo ba. Shi ko al-Imam bin Hanbal da sauran malamin suka rawaito ai ba su sa sharadi ba, shi yasa sai suka kawo. Kaga wannan dukka ce ta malaman hadisi, sai ka sani zaka iya tantancewa. To kaga a bisa ma'auninsa kenan wace ruwa za a raunana ma? Wannan za a raunana tunda take da matsala, tunda ta hanyar Ma'amar ne ga Thabit bin Aslam. An gane? Sannan kuma ita wannan ruwar idan muka ɗauka hujja ce akan maganarsa da yake magana cewa an jingina wa manzo Allah yayi faɗi, an jingina masa yayi kwace. To ai a ciki manzo Allah ya bata zaɓin cewa in yan taki ko in maida ki zuwa ga iyalanki. To ina maganar fin karfi anan? Ina maganar faɗi? Ina maganar kwace? Kaga babu, zaɓi bata. Ta kuma zaɓi cewa ta yadda. Ya zo ma a wata ruwaya fi musnadi Abi Ya'la wa fil Mu'jam al-Kabir li-Abi al-Qasim at-Tabarani wa fi Dalail an-Nubuwa lil-Bayhaqi cewa fa khatabaha manzala sai ne ma'auranta, amma ruwaya ce munkara bata inganta ba, kamar yadda al-Hafiz ya bayyana haka al-tafsir al-Matalib al-Aliya da kuma fi Fath al-Bari, haka al-Busiri shi ma Ittihaful Khiyarat al-Mahara ya ainihin tabbatar da magana shi al-Hafiz cewa ruwaya ce munkara. Ashe kaga aure akai.
sannan saboda ha'inci sai ya kawo magana al-Abbas bin Abdul Muttalib Abul Fadl da yayi game da matar al-Hajjaj bin Ilat. Shi al-Hajjaj bin Ilat ɗan kasuwa ne attajiri, sai musulunta lokacin da aka yi Khaibar. Da ya musulunta sai yake cewa ya Rasulullah, ina da dukiya mai tarin yawa a Makka, kuma matarsa ma tana can, ita tana matsayin mai mushrika, bata musulunta ba. To kuma akwai damuwa da tashin hankali. To ya Rasulullah, ka bani dama in dan faɗi abin da yake ba shi ba, ma'ana in shigar da ƙarya don in kwaci dukiyata. Sai manzo Allah ce ina baka wannan damar. To Ibn al-Qayyim in ka koma Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, game da fasalin yaƙe-yaƙe da batun fiqhun da ya faru na abubuwan da aka yi a yaƙin Khaibar, da ya kawo wannan hadisin, to daga cikin fiqhun da ya fitar da fa'idodi sai ke cewa shi yakan halatta mutum ya iya yin ƙarya don ya kwaci wani haƙƙi nasa. An gane ba? Ya iya yin ƙarya ya soki wani mutum mai daraja, ya shigar da wani abu na ƙarya don ya kwaci wani haƙƙi nasa, don ya gane mutanen kirki da wanda suke ba na kirki ba. Sai manzo Allah ya bashi damar ya taba shi din kuma ya ƙarya. To shine da ya je ya gamu da mutanen Makka, sai yake ba su labarin cewa ai an riga an rusa manzon Allah, an karya sahabbai, yanzu ma na zo ne kudaden da nake bin ku da abubuwa duk ku bani in je in siyo kayan ganima in kawo muku. Magana ta bazo a Makka, mushrikai suka yi ta farin ciki da barra cewa ai an rusa manzon Allah, an rusa musulmai. Abbas ya samu labari sai tura yaro cewa ka je ka kira min Al-Hajjaj bin Ilal, ina son ganinsa. Sai ya ce to ka gaya wa Abbas din zan zo mu haɗu a wuri, ya faɗi wurin da zan same shi mu haɗu. Sai je samu Al-Abbas bin Abdul Muttalib, shi a lokacin ya musulunta ne. Sai ya fito ya gaya masa gaskiya, ce ai musulmai sun ci nasara, an rusa Khaibara, an taɓarɓara wannan Yahudawan, an samu ganima, an samu alkhairi mai tarin yawa. Kuma har ma daga ciki akwai wata mata ana ce mata Safiyyata bintu Huyay, babba ce, yar gidan daraja ce. Ga abin da ya faru, manzo Allah ya bata zaɓin ya yanta ta ko ya maida ta wajen iyalanta. Ta zaɓi cewa ya yanta ta ya aure ta. Yace to amma ina neman alfarma, kar ka fitar da wannan labarin sai bayan na bar garin Makka da kwana 3. Kenan ko da su mu bayan sa ba za su same shi ba. To shine Umar ashe Al-Abbas bin Abdul sai ya samu matar wa Al-Hajjaj bin Ilat, sai yake cewa to ke yanzu kina da zaɓi, ko dai ki wanzu a nan ko kuma ki bi mijinki. To ka ji fahimta magana take. To shi kuma sai mai da ta cewa mai wai manzo Allah ne yake gaya. Sannan batun cewa wai an kashe mijin Safiya a Bukhari ƙarya ne, babu wannan. Babu inda ya zo fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim cewa mijin Safiya an kashe shi. A wurin ma kaga tattauna ya faɗa haka. Babu, ƙarya ne, babu. Inda ruwayar ta zo ma ta batun kisa ɗin ta zo ne a Kitabul Maghazi na Muhammad bin Ishaq, da Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham, shi ma ta hanyar Ibn Ishaq ɗin ne, da Ibn al-Asir al-littafin sa Usdul Ghaba fi ma'rifatis sahaba, shi ma ta hanyar Ibn Ishaq ɗin ne. Sai kuma Al-Baihaqi al-littafin sa Dalail Nubuwa ta hanyar Urwa bin Zubair. An kashe wanda aka kashe daga cikin Yahudawan Khaibara. To sai Bilal bin Rabah ya taho da Safiya da ‘yar uwarta suna ƙetare gawawwakin waɗanda aka kashe. To da haka ita waccan matar sai ta yi ihu. Sai manzo Allah yake cewa haba Bilal, ya masa wata magana haka dai kausassa, sai ce nisantar da waccan shaidaniyar daga gare mu, ita wannan matar da ta yi ihu ne. To sai manzo Allah sai ya karbi ita Safiya ya goya ta a baya. To daga nan sai a gane cewa ya zaɓe ta. To ita kuma wannan ruwa ba tabbata ba. Saboda me? Muhammad bin Isa bin Yasar ya riski lokacin? Urwa bin Zubair ya riski lokacin? Bai riska ba. Kaga ruwaya ce munqati'a, ruwaya ce me mursala. Amma ruwaya take mausula fi sahih Bukhari fi sahih Muslim, babu wannan magana. Babu wannan magana. To amma tunda su ƴan Shi'a sun kofo wannan ruwayar,
sun sa ta a littafi sai suka ɗauko waɗancan ruwayoyin na sayyid bukari sai suka ce kuma ka duba bukari lamba ta kaza kitab na kaza babi na kaza to haka shi a haukarsa sai yake ganin waɗannan ma ciki suke kai magana tana da faɗi yan uwa lokaci yayi to wannan shine jahilcin da ake ciki da taɓewa an gane da kyau to wannan shine da haka Allah samu wanya lafiya Ibrahim bin Tahman wani dan uwa ya kira wani ɗalibi daga Zaria ya ce a magana ta naji na ce ya zo wajen al-Imam bin Hanbal abinda nake so in ce ma'ana ambatansa ya zo gaban al-Imam Ahmad bin Hanbal shi Ibrahim bin Tahman sai yake cewa ai bai dacewa a ambaci bayi na gari alhalin ni ina shinge da shine sai ya tashi ya gyara zamansa wanda wannan kisar ai wajen yi wa jama'atu jarh wa ta'dil ma na ambace ta a baya can yawa to tuntuban harshe ne ma'ana ambatonsa ya zo a gaban al-Imam bin Hanbal da haka ai dan haka bai riske shi ba an gane da kyau kissa tana nan tarihu Baghdad na al-Khatib al-Baghdadi da sauran wasu daga cikin littattafai kamar tahzib at-tahzib ibn Hajar ya kawo a tarjama shi Ibrahim bin Tahman ne wannan shine wa bi hadha al-qadr kifaya walhamdulillah